27 ai za ka yi. Bara wuce barin maliya mu yau fa muke so. 27 ta zo +4 ai za ka yi. Bara wuce barin maliya Allahu ya sa gaba. Jirgin ƙasa baka fati a dole su martaba. Taimako falinka shine ya ja maka cigaba. A ginin makarantu har tituna baka bar su ba. Satan mu barau maliya wallahi fa mun yaba. Kai ne baka ja mu jefa ko yanzu muna biye. Bara wuce barin maliya mu yau fa muke so. 27 ta zo +4 ai za ka yi. Bara wuce barin maliya kai ne fitilar mu dai. Dan batu na siyasa na sani kai ne gaban su dai. Wannan kudiri fa naka ne tun kafin su ci. Mai idan mu ba gurin mu maliya kai fice. Dukkan talakan garin mu sun ce kai fice. Burin mu fa yanzu ai a ce maliya ba kamar ka. Baba Ganduje ilahu shi yayi maka cigaba. Kowa dai ba abin da zai ce har mun yaba. Ta kafa lafiya fa ka ba su fa cigaba. Kai ta ka kai ta rago fa wannan aka martaba. Ga maliya naka ne fa wannan aka zanfa. Allahu ya ja da ranka karɗe kai shugaba. Bara wuce barin maliya mu yau fa muke so. 27 ta zo +4 ai za ka yi. Barau jibirin maliya ni ban ga kamar ka ba. Bar zo ka ce ko a yanzu ma dai sai sun riga. Ga maliya baka cuta fa wannan sun riga. Burin mu fa yan Kano ka zangon namun riga. Dukkan fa gidan da ba su yin maliya zan fada. Garkuwa ka zan musu dan fa shine ya ja musu fargaba. Muna taya murna maliya kai fito fa mu zaɓe ka. Waɗo mata kana burin ma yau ka mulke mu. Muna taya murna maliya ka fito mu zaɓe ka. Al'umma ta Kano mu ne burin mu ka mulke mu. Da kaji kalar waƙar ka san abin na gwanaye ne. Nawa maliya ne na faɗa muku kun san babban oga ne. Ai yana sama sai kallo mai iyayen idan sai dan so ne. Aiko gulma muna binci ku sani haka babban laifi ne lallai. Dan kana burin mu a yau mu dai barau ya mulke mu. Dan mun san daidai ne haka shi ma tabbas sai kai mu. Ga Mahmud na haka ne wannan fa a dole su dan ji mu. SDY kulli ne ya zo da batun gwarzon zaki lallai. Muna taya murna maliya ka fito mu zaɓe ka. Al'umma ta Kano mu ne burin mu ka mulke mu. Ka zan musu ja gaba a duk cikin tafiyar tasu. Kowa dai banka yake ya san kai ne jiban nasu. Bola Ahmad Tinubu uba maganar tasu. Sai ka yi fa next level Bola Ahmad mun zaɓe ka lallai. Goga kake maliya kai ka kai a barka da lillahi. Kafin rigitar da su kuma aikin lillahi. Kowa zai je ya dawo maliya kai sai ya barka. Dan kai fa kafin Allah ne addu'ar iyaye na funka lallai. Muna taya murna maliya ka fito mu zaɓe ka. Al'umma ta Kano mu ne burin mu ka mulke mu. Ni yau ba zan yi batun a so sanatin namu. Dan ko ni dai a guri na banda kamar sanatin namu. Tauraron boye kake da kaga wata sai ga zara. Ga maliya ga gandu ta saman tunufin namu lallai. Tafiya da gwani daɗi yau mun aje wani littafi. Dan ka mun shiga mun duba fefar cikin safa ba ƙarfi. Daga tara sai goma ku tsaya ku ji dan wani lissafi. Kwafula so za ka haɗa mai hankali ai zai gane lallai. Muna taya murna maliya ka fito mu zaɓe ka. Al'umma ta Kano mu ne burin mu ka mulke
kai na kafa ba ƙarya, aiki fa kake yi sannan na san ba ka jayayya lallai. Muna taya murna mali ya ka fito mu zaɓe ka. Al'umma ta Kano mu ne burin mu ka mulke mu. Ni mali da ka sani wallahi ba sai na zaɓe ka, dan kannai har yayye na abokai sai sun zaɓe ka. Ga waƙa na doka kuma ni ina sauraron ka, insha Allah da sunan lillahi sai kai. Muna taya murna mali ya ka fito mu zaɓe ka. Al'umma ta Kano mu ne burin mu ka mulke mu. Barau jibirin maliya yau mu fa muke so, a 27 fa 4+4 ai za ka yi. Barau jibirin mali mu yau fa muke so.